kaga mun yi rijista sun nuna mana mun yi rijista yadda muka bi haka zaka bi idan zaka duba idan zaka duba nan ka fara zama gashi nan sun ba 700 kana yi rijista ka wasu baka 700 to daga nan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Lala idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Channel ta mai albarka. Saboda haka yau ma ga mu muna tafe da wani sabon website. Ga wanda yake da sha'awar yin rijista wannan website zan aje maku link din wannan website a cikin a jikin wannan a kasan wannan bidiyo zan aje maku shi a comment zan aje maku link ɗinsa a comment sai ku bi ta link ɗin ku yi rijista. Yadda ake rijistar gashi nan da farko in za ka rijista za ka sa nambar wayar ka nan ka ganta kaga wannan gurin nan ne za ka sa nambar ka sannan ga wasu baccin ka sa nambar ka nan sai ka zana inter captcha ɗin inda aka ce inter captcha. To abinda ake nufi da inter captcha wannan nambobin na gefe ka gansu su za ka kwafa suna ɗan caccanza ne lokaci sai ka duba abinda suka baka ne ka sa nan sannan nan sai ka zo ka yi creating in password guda 6 nan ka ƙara maimaita password ɗin shi ma guda 6 sai ka danna register. To amma bara mu fara aikace misali bara mu ku register in nuna muku yadda za ku bara in yi da wata numbers kar ka sa 0 farko 0 misali sai kuma kwafi wannan kaga gashi na abin tsawon 0743 yawwa sai na muke itin password misali 228899 misali 228899 misali kaga sai mu danna register. Kaga mun yi rijista sun nuna mana mun yi rijista yadda muka bi haka zaka bi idan zaka duba zaka duba nan ka fara zama gashi nan sun ba 700 kana yi rijista ka wasu baka 700 to daga nan kawai abu na gaba da zaka yi in ka ga haka sun kawo maka wannan abin to sai ka dawo inda aka danna mai din nan ga wani guri nan inda aka sa my bank bara in taba maka shi gani inda aka sa my bank din nan info sai ka danna akai kana danna misali sai ka zo gashi nan za ka sa account number ka ne da sunan bankin ka da sunan account ɗinka kaga gashi nan aka ce ka sa internet nan bank name ma'ana yake selectin in bankin ka nan account number kana sai ka danna submit din nan ni da yake na riga na yi ba zan sa na ba amma dai kai in ka zo abinda za ka yi kenan to wannan kenan kana submit ka kai login din account ɗinka kenan detail ɗinka na banki kenan so daga nan kuma in kana so yadda ake sa kuɗi ta hanyar wannan website ɗin ma'ana in kana son kai investment kenan ga tsarin investment ɗinsu kaga nan 3,000 ne in ka sa 3,000 daily income ɗinka zai kasance 300 kullum a kwana 60 za ka cire naira 18,000 a kwana 60 in ka sa 3,000 kullum za su sa maka 300 amma minimum ɗin cire kuɗinsu shine 1,000 in kai na 300 kenan misali na 3,000 kenan in kuɗin kai 1,000 ka cire amma ba su da matsala saboda ni ma na yi kuma ina cire kuɗi na saboda haka ba su da matsala na ga mutane da dama suna amfani da wannan website din idan kuma kai ba za ka yi sa kuɗinka ba to akwai wata hanyar kuma samun kuɗin daban za ka iya inviting ɗin abokanka to duk wanda ya rijista da su za su baka wannan za su baka bonus za su baka wani abu percentage idan wani abokin ka ya rijista ya sa kuɗi to saboda haka wannan kenan idan kana son ka sa kuɗi ka danna wannan kan 3,000 nan za su baka nan to sai ka duba nan inda aka sa buy din nan ka gane inda aka sa buy din nan inda aka sa buy din nan ka taba kana taba kaga zai kawo maka zabi kamar haka guda biyu kenan to nan kana danna na farko misali sai ka danna inda aka sa recharge din nan kana danna recharge za su kai ka inda za su baka account number su ka abin nan ka sa musu kuɗi kai musu transfer kenan to kaga in kana sun ce amma yadda za kada transfer ka ta wuce minti 25 baka yi musu baka sa musu kuɗi ba in ta wuce haka ka sa kuɗi to laifin ka ne time din da suka baka dai yadda za a yi transfer ka ta wuce minti 25 sai ka danna get benefit detail din nan kana danna
sai ka ga account number su nan ga sunan bankin su nan sai ka duba da kyau. Wani lokaci kuma za ka sun baka Wema Bank, ya danganta ne kowa da irin bankin da suke bashi, amma dai gashi nan sai ka kafa account din. Misali kana kafa account sai ka koma bankin ka kai musu transfer, kana gama transfer sai ka dawo nan ka danna I have paid checking now, ma'ana kana danna I have checking now da sun yi confirm sun tabbatar da kuɗinka ya shiga ka tura musu, za ka ga kuɗinka abin nan a order. Kana dawowa order, kaga order nan kana danna order za ka ga sun yi investment ɗinka na kuɗin da ka abin nan da ka sa kenan. Saboda haka wannan kenan, kaga mu yanzu ba mai order ba wata order da za ka gani a nan, amma da zan koma asalin account ɗina da za ka ga order da nayi wadda nake cin gajiyar ta kuma nake samun kuɗi. Saboda haka wannan kenan. To ina ga don na riga na nuna muku abin da nake so na nuna muku. Saboda haka nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Saboda haka da Allah abokina, idan wannan bidiyon ya burge ka ko kuma kai farkon zuwa ne a wannan channel tamu, Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa.